To fa sabon rikici yayin da jam'iyyar APC ke neman Nyesom Wike ya ajiye mukamin ministan Abuja. Babbar magana, muna roƙon ku taimaka ku yi share din wannan bidiyo sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda rikici ya barke tsakanin jam'iyyar APC da kuma Nyesom Wike bayan abin da yake faruwa tsakaninsa da Fubara. Zazzafar caccaka ta baki ta kaure tsakanin ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike da sakataren jam'iyyar APC Ajibola Bashiru. Lamarin da ya kai ga sakataren jam'iyyar kiran da Wike ya sauka daga mukaminsa na minista bisa hujjar cewa shi ba dan jam'iyyar APC bane. Wannan da yana zuwa ne bayan Wike ya gargadi sakataren da ya tsame hannunsa daga siyasar jihar Rivers sakamakon sanarwar da shugabancin APC suka fitar cewa gwamna Siminalayi Fubara ne jagora kuma shugaban jam'iyyar mai mulki a jihar. Rikici ya faro ne tun bayan ziyarar da sakataren APC da tawagarsa suka kai wa gwamna Siminalayi Fubara a jihar Rivers, inda daga bisani Bashiru ya sake jaddada tsarin jam'iyyar cewa kowane gwamna shine jagoran jam'iyyar a jihar sa. Sakataren ya ce Nyesom Wike ba dan APC bane, don haka ba shi da hurumin tsoma baki a harkokin jam'iyyar, tare da shawartarsa da ya sauka daga mukamin minista kuma ya daina halartar taron majalisar zartarwa kasar. Sai dai a martaninsa Nyesom Wike wanda tsohon gwamnan jihar Rivers ne kuma tsohon mai gida na siyasa ga gwamna Fubara, yayin wani gargadi da ya kai karamar hukumar Gokana ta jihar Rivers din, ya buƙaci sakataren jam'iyyar da ya tsami hannunsa daga siyasar jihar. Wike ya kuma yi barazanar sanar da shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu game da zargin karɓar kuɗi da kuma rawar kafar da suke kan naira biliyan 600 da ke kwance a asusun gwamnatin jihar. Kada ka yi tunanin zaka mana wayo ko kana da wata dabara, sam ba zai yi aiki a kanmu ba. Ko da ka kawo mutane daga wasu jihohi su rika magana da yawunka, hakan ba zai yi wani tasiri ba. Na faɗa wa mutane, idan ka ɗauki wani mataki ko ka karɓi cin hanci, ba lalle bane sai ka fito ka bayyana wa jama'a. Akwai mutanen da suka kasa samarwa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu nasarar zaɓe a jihohinsu duk da kusancinsu da shi, amma mu mun lashe zaɓe, mun ci kujerar gwamna da ta 'yan majalisar jiha da na tarayya, in ji Wike. Sai dai kuma jam'iyyar APC din ta mayar da martani kan kalaman na Wike, inda a tattaunawarsa da BBC daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar Malam Bala Ibrahim ya ce ya kamata Wike wanda ba dan jam'iyyar su bane ya natsu, ya sani cewa mulki ba da hauragiya ake yi ba. Shi fa Wike ko a can ma PDP ba rabu da shi lafiya ba, kuma ya kamata a sani duk inda fa ya sa kafarsa wuta ce ke tashi, ana tir da shi, in ji Bala Ibrahim. Rikicin siyasar jihar Rivers wato na ci gaba da ƙara zafi tsakanin ministan na Abuja Nyesom Wike da gwamnan jihar Siminalayi Fubara, inda kowane bangare ke kokarin nuna shine jagora a siyasar jihar duk da sauya shekar Fubaran zuwa jam'iyyar APC a bayan nan. Turkashi, me za ku bayyana dangane da wannan rikici da yake neman sake ballewa tsakanin Fubara da kuma ministan Abuja Wike da kuma jam'iyyar ta APC?